wanda suke mini fama bamban su Faɗi zance karkar rufe shi akwai labari sabu zarce wanda suke maka kuri masu biya haka ne motsi ai ya fi laɓewa ita kofa ai amfanin ta rufewa maganar nan haka nan take babu musa mai saƙa kewa da zare da abawa wata rana mai koyo ki da iyawa kai gamin Allah kai in ya gazawa ga masoya waƙan nan zanariyawa na shaida sannan ƙawana ta yabawa a haɗin kai na gode muku masoya in har zana yi waƙa ko ta ina sai kun rarraba ga masoya kullum sai dai fatan alkhairi da abokai masu amana har yau ba su bar mu ba kwatance wani yau yaro sabi zarce a yaba ma ko kushewa nasara ce ita da gulama mun san babbar matsala ce kadara kowa aina nan a rubuce roƙona Allahu ka samu yi dace na zance a cikin harafin zaurance sani ne dan amadu kai da kumance karami ne a mawakan hausa takaice karfin gwiwa ta abokai na da masoyana in suka ce min mai haƙuri matar ni ne kan gaba mahaƙurci za ya zama mawadaci zahiri makwadaici har abudan matakaici bai bar shi ba ta mawaka mana sai na maka dusa tambaya ta nan ne hulɗar mu ta kunsa ku cire min tsabar gero daga dusa na saman ne baya duban na kasansa ko na kasan ne baya da'ar na samansa kowa ne burin sai goshi da lasa mai gyara dangane ina aka dusa makaɗa ma kuma matsalar ku tana nan mai sauraro sai ka biyo ka ji ƙarshe idan da akwai wani gwarzo koma babu kawai mu haɗe gaba a misalai shi zaki ba mai sayi fargaba da dalilai wanda yake son ji sai ma ne ƙayatattun fina-finan Hausa da kuma samun ƙayataccen waƙoƙin Hausa na manya-manyan mawaƙa da sinƙi-sinƙin bidiyoyi masu nishaɗantarwa. Sai ku yi maza ku garzaya shafin YouTube ɗin mai suna Dan Small TV. Kada ba ku manta Dan Small TV. Kada kuma ku manta bayan kun gama sheke kallonsa sai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Dan Small TV dandalin shekewa da kwarkwarar roman dimokuraɗiyyar kallo masu zafi masu nishaɗantarwa.